Assalamu alaikum makalata shirye-shiryen fina-fina Hausa. Kamar yadda muka saba kama ku kayataccen shirye-shiryen fina-finan mu, yanzu ma haka mun sake kama ku kayataccen shirin nan namu mai suna Mangal, wanda za mu rika saki a YouTube channel mai suna Mangal TV. Zan fara saka muku shi mai 15 ga wata, da misalin karfe 8 na dare. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Tashar Mangal TV ta kawo muku wani ƙasaitaccen film, shahararren film mai suna Mangal. Mangal film yana dauke da abubuwa da dama, akwai sambade-bade, akwai saburbada, akwai kuma soyayya, akwai kuma kai komo, akwai kace nace a cikin film din Mangal. 15 ga watan 5 zan zo muku a akwatin talabijin ɗinku mai suna Mangal TV da misalin karfe 8 na dare kowace Litinin. Kada ku bari a bar ku baya 15 ga watan 5 da misalin karfe 8 na dare. Kai dai isauri shiga YouTube channel Lalabo Mangal TV, dangwala mana subscribers, dangana ƙararrawa da mun sumbuɗa muku sabo, za ku gan shi. Mangal TV, ta ku ce, ta mu ce, ta su ce, ta mu ce. Sai an ji.